sanmu da kasancewa da ku a gidan TV na wannan Sa'iq TV. Kar ka manta dai muna so masu kallon mu su mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin ganin sababbin shirye-shirye da muke dorawa. A yau darasinmu za mu duba abin da ake ce mishi homonyms. Homonyms. Meye homonyms? Homonyms are words that have the same spelling, pronunciation, but different meaning. Ma'ana homonyms wasu rukunai ne na kalmomi wanda rubutunsu ɗaya, furucinsu ɗaya, amma wajen ma'ana sun sha bambam. Wannan a Turanci shi ake ce mashi da suna homonyms. Kamar yadda za mu ga misalai ga suna a nan. Kalmar mu ta farko muna da kalma na watch. Watch. Wannan watch ɗin kuma su za mu iya ɗaukar shi a matsayin shi na noun, a matsayin shi na agogo. Wannan watch ta biyu kuma yana nufin verb, a matsayin shi na kallo. A kalma na gaba muna da sleep. Sleep. Shi ma sleep ɗin da muke kira shi a matsayin shi na noun. Sleep yana ɗaukar kwanza. Sannan shi kuma wannan sleep na biyu yana ɗaukar a matsayin shi na verb, yana ɗaukar bacci kenan. Kalmar na gaba muna da kalma na laiba. Laiba a matsayin shi na noun yana ɗaukar naƙuda. Laiba shi ma na gaba noun ne, a matsayin shi na suna yana ɗaukar ƙwadugo kenan. Sannan na gaba muna da kalma na bank. Bank shi ne ɗaukar banki, ko kuma zai bank noun kenan. Bank na gaba shi kuma yana ɗaukar bakin ruwa, ko kuma inda ake sayar da jini a asibiti a ce blood bank. So na gaba muna da kalma na fish. Fish, mun san fish ne.